danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Wata rana kwamishinan ilimi ya yi rubutu zuwa ga shugaban wata makaranta cewa gobe zan kawo ziyara makarantarka. Jin haka sai shugaban makaranta ya wuni yana ta shirye-shirye inda ya tattara ɗalibai ya sanya aka share ko'ina a cikin makaranta, aka gyara makaranta, aka yi mata ƙwas, ya kuma faɗa wa ɗalibansa cewa gobe kowa ya yi wanki, ya yi guga, ya yi wanka, ya sawo uniform ɗin shi mafi kyau, ya sawo takalman shi mafi kyau, ya sawo turare inda hali, a zo cikin tsafta sosai. Don haka ɗalibai suka ji daɗin cewa kwamishina zai kawo musu ziyara gobe. Kowa ya tafi a ransa da cewa zai zo cikin yanayi mai kyau. Washe gari da sassafe kuwa ɗalibai gabaki ɗaya suka tattaru suka zo makaranta. Malam ya tattara su a gaban assembly yana nazari a kansu, yana observing ɗin yanayin yadda ɗaliban suka yi shigar su. Abin ya burge shi sosai, ya ji daɗin yadda ya ga ɗalibai sun ba shi haɗin kai. Yana cikin dube-dube can sai ya hango wani yaro can cikin yara yana ɓoye-ɓoye, sai dai kuma abin mamaki yaron ya zo da uniform ɗin shi a wanke ba guga, sannan kuma a cukwikwiye suke, gashi duk sun yayyage. Ganin haka sai ya sa aka kirawo yaron. Yaron yana zuwa kusa da shi sai ya fahimci cewa takalman yaron ma sun huhuje, hatta ma da hancin takalmin ma da kaba aka sa aka kulle da tsumma. Ganin haka sai malamin ya ji wannan ɗalibin zai kunyata shi. Ganin haka sai ya tambayi wannan yaron, kai me yasa kowa ya yi wanka ya sawo sabbin uniform wankakku gogaggu da takalma masu tsada, kai kuma za ka zo mini da wannan ruɓaɓɓen tsumman tare da takalmi da ɗaurin kaba? Sai yaron ya sunkuyar da kansa. Lokacin da ya ɗago kansa ya kalli malamin sai hawaye suke zubowa a cikin idon yaron. Sai nan malamin ya yi mishi tsawa, kai ba ta ne ka yi min kuka ba, ka faɗa min abin da ya faru. Yaron sai bai ce mishi komai ba. Nan take sai yara suka ce babansu bai da kuɗi, bai iya sai mishi sabon uniform. Suka kwashe da dariya. Kunya ta kama yaron. Nan take ya ji ya ƙasƙanta sosai da sosai. Sannan kuma ya kasa yin magana. Ganin haka sai malamin ya ce to kaga, ka tafi gida, na sallame ka. Ka je gida ka ɓoye, ka cire uniform ɗin nan da sauri, kar ka dawo makarantar nan ka bari sai gobe. Domin idan kwamishina zai ga irin wannan ɗaliban a cikin wannan makarantar, ci baya ne a gare ni, sai ka ja a raina makarantata. Don haka sai ɗalibin nan ya tattara littattafansa ya juya ya kama hanyar komawa gida, yana tafe hawaye yana zuba a idanunsa, yana takaicin yadda aka yi mishi cin zarafi a gaban mutane kawai saboda yanayin halin rayuwa da ya tsinci kansa a ciki. A ransa yana faɗar cewa ni kaina ina so in yi kwalliya, ina so in sanya wankakkun kaya sababbi gogaggu, in sawo takalma masu tsada, in sawo jikar makaranta mai tsada, in hayo keke mai kyau, in zo makaranta, in ci abinci mai tsada, in kuma yin abubuwa duka na birgewa kamar yadda yaran masu kuɗi suke yi. To amma ya na iya, mahaifina ba ya da halin yi min wannan, kuma saboda haka ba zan iya haƙuri da zuwa makaranta ba. Don haka ina so in zo makaranta in yi karatu da yadda Allah ya yi ni. Amma malam yau ya min wulaƙanci tare da ɗalibai. Ina ma zan samu damar da zan zamanto wani, ni ma tabbas da na taimaka wa masu ƙarancin hali irin nawa. Lallai wannan ɗabi'ar da aka nuna min ba a kyauta min ba. Yaro ya ci gaba da fashewa da kuka yana saƙar zuci a hanyarsa ta komawa gida. A yayin da ya yi nisa a kan hanyarsa ta komawa gida, sai ya zauna a ƙarƙashin wata itaciya domin ya samu ya natsu, ya share hawayensa, don bai so ya koma gida mahaifinsa ya gane halin da yake ciki. A yayin da ya ɗan samu natsuwa kaɗan, ya goge hawayen da ke fuskarsa, ya kuma samu ƙarfin gwiwa, sai ya ce to yanzu lokaci ya yi da zan isa cikin gida, domin ba na so mahaifina ya gane halin da nake ciki, saboda ba na so in tada wa baba hankali. A yayin da ya tashi ya ci gaba da tafiyar shi, kwatsam sai ya tarar da wani mutum yana tsaye a gefen titi, kasancewar motarsa ta lalace, yana ta fama ya rasa yaya ne zai yi. Sai ya tsaya ya kalli mutumin nan ya ce, malam lafiya ka zo ka faka motarka nan a cikin daji? Sai mutumin nan ya kalli yaron ya ce, yaro ba lafiya ba, ina tafiya zan kai wata makaranta ziyara sai kuma motata ta lalace a nan, kuma gashi ban san yadda zan yi ba. Sai yaron ya ce, baba ko za ka bani dama in taimake ka, in gwada sa'ata in ga ko zan iya gyara maka mota. Sai mutumin nan ya kalli yaron a cikin mamaki ya ce, kai yaro kamar kai, ina kai ina gyaran mota? Ina ka san yadda ake gyara mota, ina ka san motar ma? Sai yaron ya ce, mahaifina bakanike ne, shi ne dalilin ma da ya sa ka ga kayana duk da datti, duk da cewa na wanke su. Ina zuwa in taimaka wa mahaifina kullum idan mun taso daga makaranta a garejinsa.
Jin haka sai mutumin ya ce, to yaro, tunda ka ce haka ka zo ka jarraba mu ga ko Allah zai sa ka taimake ni. Jin haka sai yaro ya farin ciki sosai kasancewar wannan mutumin ya ba shi dama ya yi masa taimako. Haka yaron nan ya ajiye jakarsa a gefe ya buɗe bonnet mota ya ci gaba da turkune-turkune ya taɓa can ya latsa can ya kunce can ya murza can. Haka na tsawon lokaci sai ya kalli mutumin ya ce, ɗan shiga ka yi wa motar kis tata mu ji. Mutumin yana shiga ya tada mota sai nan take mota ta tashi. Sai ya ji daɗin abin da wannan yaron ya yi mishi sosai, ya fito ya ɗauko kuɗi ya bashi ya ce, to ga ladar aikinka. Mutumin ya ce, yaro sai ya kalli mutumin ya ce, bawan Allah ba zan anshi kuɗinka ba, kasancewar kai matafiyi ne, ka fi ni buƙatar su domin ni gidanmu yana nan kusa. Manzon Allah ma ya faɗa mana falalar taimakon matafiyi a yayin da yake cikin tafiyarsa, saboda haka na yi maka ne saboda Allah. Wannan abun ya sanya wannan baƙo ya ji daɗi sosai ya ce, yaro amma na ga kamar kana riƙe da jakar makaranta da kuma cikin yunifom, halin ina za ka je a wace makaranta kake karatu? Sai yaron ya sadda kai, da dai ya yi tunanin kamar kar ya faɗa masa, sai ya ce daga makarantar mu nake, sakamakon za a yi wani baƙo, shi yasa zan dawo gida sai gobe zan koma makaranta, saboda a makarantar ni kaɗai ne ba ni da wato wankakkun kaya da aka goge su, saboda haka malam ya ce in dawo gida. Jin haka wannan wato kwamishinan kansa ya kulle ransa ya ɓaci sosai, ya ce wa yaron to shigo mu tafi in maida ka makaranta, ni ma daman makarantar za ni ziyara. A nan take yaron sai ya ji a ransa cewa kar dai a ce wannan shine kwamishinan da zai kai wa makarantar tasu ziyara, amma idan ya maida ni makaranta gobe malam duka na zai yi. To amma tun da ya ce haka ya na iya, sai yaro ya shiga mota suka tafi tare da wannan baƙo. Suna zuwa makaranta mutane suka yi ta mamakin yadda kwamishina ya dawo da yaron da aka kora saboda ƙazamtarsa. To amma ya suka iya kasancewar kwamishina da kanshi ya dawo da yaron, dole kowa ya natsu ya yi shiru. Nan take kwamishina yana zuwa, ɗalibai suka gaishe da shi cikin girmamawa, malamai suka tarbe shi cikin girmamawa, aka zo aka wato yi mishi tarba ta girma. Shi kuma yana tafe yana riƙe da hannun yaro har zuwa ofis ɗin shugaban makaranta. Bayan sun zauna sun gaisa da shugaban makarantar, sai kuma ya koma ya fito ya kalli ɗalibai ya yi musu jawabin wato godiya da yanayin yadda suka tarbe shi, sannan sai ya ƙara da cewa wannan yaron da kuke gani ya taimake ni ya kuma bani taimakon da ba zan iya ba wa kaina ba. A yayin da nake tafiya akan hanya motata ta lalace ina cikin daji, ban san ta inda zan kira wani wanda zai zo ya taimake ni ba, duk da cewa na zama farfesa amma ba ni da ilimin da zan gyara wannan motar, sai gashi wannan yaron ya gyara min mota kuma abin mamakin ma da kuma abin burgewa sai gashi bai ansa kuɗina ba. Lallai wannan ya sanya na ji ina ƙaunar yaron, saboda haka na naɗa wannan yaron shugaban wato ɗalibai a wannan makaranta, kuma daga yau duk wani abu da ya taso na karatun ilimin yaron nan yana hannuna, saboda haka duk wani ɗalibi da ke wannan makarantar ku kasance a ƙarƙashin wannan yaron a matsayin head boy ɗinku. Sannan kwamishina ya juya ya kalli malamin ya ce, ya kai malam ka sani cewa rayuwa takan zo da wato yanayi kala daban-daban. Ba za a kalli mutum daga yanayinsa kawai a yanke masa hukuncin cewa ƙazami ne ko ba ƙazami ne ba. Idan ka kalli wannan yaron za ka ga cewa ya yi ƙoƙari sosai, saboda ya wanke kayansa bai zo da datti ba, illa iyaka dai a ce kayan sun tsufa ne kawai, sannan kuma babu guga. Ta iya yiwuwa a gidansu ba su da wuta, kuma ba su da dutsen gugan da za su yi guga, sannan kuma wannan tsufan da kayan nasa yi ta iya yiwuwa wannan shine iya abin da mahaifinsa zai iya bashi domin ya zo a makaranta da shi a matsayin yunifom. Inda yana da halin yi mishi wani yunifom ɗin sabo da ya yi mishi. Mafi yawanci rayuwa ba wai tana kallon mutum a me gare shi kafin a bashi girma ba, ɗan adam ne, saboda haka daga yau na dakatar da kai, ya kuma ce na kore ka. Daga nan sai malamin ya durƙusa yana ba da haƙuri, amma ina ya makara,